Assalamu alaikum ya jama'at al-muslimin wal muslimat to alhamdulillah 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 tazantar ko ma na ma kanu so kan da ce finita ko nyuri nita nangon lori insha Allah rabbi conseil muslim association yala nan vakshi ban ya zangi yuno tafsiya ayi north east region man purgun lo ma na bu shil din ba cherponi chen zanzan la halin chen tagba bun purgu na panduri sakugu na soni gambaga to mtm mobile number da ma anan tom sikri ma zuma na ma anan ya 0246458668 to mobile number din lo ma na ma so kan pangu ma ngaka usun sun bi tafsir ma puni to sura da bc ko kparba shukur bc afadma limamadma balila da tankan so ma za ta puni limaman afadma bi afun banum kokari na tasu funu fongo fongo jingara ka so ta pulami usun sun ka abet yon tafsir ma puni ma na ma so kan pamu ma nga yemita afadma ndiar fi sabilillah ma yen yala khona bal muaz bi ta mtm mobile number wa puni ke kuyon fa lillah alhamdu an yal anan pana bi ta da afadma yi zanga ta yal anan pana pu ga non wa ka tamarta ko yuru chupu hugo na ta nalori ta banna yiri ngonya abdullahi mahmid sherga na bahago ngono kwambe no kwambar bandu mana so mo ka tabanyo vurgo alli shakam no shakam dunay ya ngon zugon dumana somba alhaji dr mahmud bawo mi vice president of the republic of ghana na won chake labgo president na won chake labgo president na won chake labgo president e nyira ngom bizantum ba ka shungu musun za ta pnan bayin dunay ya ngon zugon dumana shungumi tutur wana insha allah rabbi tamari mir nyu pam ka gara musun tamari mir nyu na won chake labgo president na won shungumi na won shungumi kumballala shakam no shakam mampurgo ya sallala na won shunguti na won chake ta pachuma na alafiya pochuma na alafiya fadillahi alhamdu baraka da salla wa salamu alaikum wa رحمة الله تعالى وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقى وَأْتُوا الْبُيُوتَ مِنْ أَبْوَابِهَا وَاتَّقُوا اللَّهَ لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ وَقَاتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ الَّذِينَ يُقَاتِلُونَكُمْ وَلَا تَعْتَدُوا إِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ الْمُعْتَدِينَ وَاقْتُلُوهُمْ حَيْثُ ثَقِفْتُمُوهُمْ وَأَخْرِجُوهُمْ حيث أخرجوكم والفتنة أشد من القتل ولا تقاتلوهم عند المشهد ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقاتلوهم فيه ولا تقاتلوهم عند المشهد ولا تقاتلوهم المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه فإن قاتلوكم فاقتلوهم كذلك جزاء الكافرين فإن انتهوا فإن الله غفور رحيم وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله فإن انتهوا فلا عدوان إلا على الظالمين الشهر الحرام بالشهر الحرام والحرمات قصاص فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم واتقوا الله واعلموا
المتقين وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة وأحسنوا إن الله يحب المحسنين صدق الله العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيد الأولين والآخرين وإمام المتقين والشفيع المذنبين وقائد الأجر المحجلين سيدنا ونبينا محمد عليه صلوات رب العالمين اللهم علمنا من القرآن ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والهاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين أوندي أتسوغو أوندي أتنولوري أوندي أتبال بلو كم غورو فوني لقبال مبيل انتنا ناون شكتنا نالا فيا نوتي أنهيقلا 188 يسألوا ولا تأكلوا أموالكم بينكم الباطل يمينوا يسألون كبيبا ينغسدوني Kwaransa tu aset nolori ya tu ampa na tinyan lo nurishim na anya sahasha tinyan lo na tinyan lo dapsi shisi sahama pun dapsi mna pun bosaka tinyan lo ntem lorgo bosaka kanka tisana wa zuna kwenye yelti zan kwa tuwa mbisu kudaji ni taba te arziki ni taba daji ya ato surka nidi kia buni karanyela fuambili kinangandika imma yala yala pam imma ki yanyin ku fawo ho ban ku ta arso shi mu isu an zanka ne dan yanzu ne ma fon bilin shaki nan tun ne inda yala yala girma a da sake bin yargon yadi da bilu furkin yaro qur'ani waylun lil mutaffifin wato ko su bunun ce shirda idan amade yato ashabi rafuni din tuni ratubun imma asbun wa shiki imma asrala wato bargin sarin lama be wait ma kiban jose lele bunma kaga ka kai ligirma yin 1000 amma di kashi bun wanda ma da 1000 be ban ma azar kilo karin yala buna buna karin yala skill goyen zantum azar kem yala nyarugo na fashin lama ibin yana palo na fowa amma yin fowa kanga qur'an ya to asu zuna da sura wala taakulu amwalakum bainakum yamrika kana amwalakum yamrika ya diri ya ligiri ya farta ba ligiri kuna mulin yali bayurun fasa amwalakum ni yatum yato an man fulbe de dadat ne yamrika ya farta ya somru ko fofi aligre to ci yalde mun so man yel sokake ashe yin wanza yin la yimbo kana on yuse kum amwalakum ya ligre ya farta ba ligre bil batil mon yana shi do social media kan yala ifawne imma din yala kamar yana uyada ko ci alhamdulillah itumna tumantu kuyo ituma samni azabiyan me kala annabi ne atul ajira ajira kabla an yajifa araku da adam kan wato tumanci ukiaji ne ka tumtuma manci ni zan itumu wulir feko uwal go nabadi uwal nabuku nan biyan to ashe utumituma iyo mulir dandan dai hada la taakul amwalakum bainakum bil batil lawa wato ibi yoro umutumituman na haramu kidima batil kanga wona batil idilos udile samni iyo mudandan ne ibi yoro batil la yan fonan lama don pale kane luka nabe ne shimidana umara imma samni ki di be pyang ne yedi be hotel shimwa matalul gani wata bundan shimi tumu ulire ki buturu umnai tuma zulmun zalin sallama to an za sake ka qur'an ya ne wala taakulu amwalakum bainakum bil batil yamrika ya farta bal gandira kayu sukka fitab ni banu bunu banyele bune
kama wai la tasfi la tasfimu la tasfiku dima'akum yarku yar yamurka ya kware man manjima wato ikpa so jim jim ki kwama idadan kyan Allah bil batili wa tudlu biha ila al hukam hal karin yala yinta man kyan fukum sada kimini kay manne wato wani su falo a hakim bai ni falo kaman kumin mun su kai ne yake mu domin fa mar imini ya fa ko to ne bandiya bandiyanci be bribe ala sake biya la bil batil fune zubu batil ifanir ne ya batil haramun la wato inan fon bil fo buni batil la mafu anwa'uha kaseera nam ne banu israil de yahuda wadum yani laysa alaina fil umina sabil atunu kani wato ban fa yahudu za sai ke fitun wana tikun yubunin diti da yorma subhanallah nasaran yo bon yo da da mun yo ya za sai annasu kullum iyalullah kanka ta mam yuhanta ba kai ne iko di gon halka na sarne gonan tibune iko di gonan tibune ai tizabune tizabuna boki nan tu ga di kama nyala cece nyama ndiyarin yurdomi cicin zukan ndiyarin ma nyala de nesin yau kan ndiyarin yurdomi nesin zukan ndiyarin boki nan tu ga di ka di nyala ya zabun ma ki tumla to batila mura shaki nan e kadi aka mura ya zabun yes ibn sheshela ka bon yanin shi shim takbana bin tak nan badima wato banyali sa ma nan bi de tuma dun zugun nan tuma mila ka tanan nan wa to zan awai la ga fiwai to ta ma fi ujiyanna wato 89 wanza wan da shan la kan zan awai ma zan di zan fiyan mu ne bil batil lalaka yau dan barayata ne tun wace ku di sobun za sake halal sin la laysa alaina fil ummiina sabil gyan kunu kanir kitin nu cuta kan awai ya nuban kyo sobun gyan kunu kawai bale idadan fiya tuzanya na wanda ba kalle yin tubanya al mu'min wa ka ta sakata na wuni amma ban ma saka dubi yiswa na wanda bitare mafu ne ikun iku cito be nu la de fon bilim na wanda tudiya bununtu halin yi arge nabi ya shega na wanda ya hakin zantu kuna kenta cu umin ji wumbugum ya ku kenta cu bugum mafhum zo dubu dole su ko tun aka hoban ku nan yato ashe daba yin nubun ba wala ka ta saka wani mabodin ma scam yato rakan yana haram nyin min yana shen gabin zai man labga fu'a zai man ku kwana labga fu'a ku kore kai jira zama kula arban ban kun ya gera ma eh hal karshen ya pushi la karanti na ki da yabu na ga ne dai duka tale domin un yala kafira la wallahi na un su kafira wannan musulmi wannan mu'mini fala tazalamu inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman fala tazalamu man yannin kudi sozo an san yawan ba san mun kudi ku yazo an san yardi sozo an san wandu ku yazo an san man yan kalsare ma kaso mafhum zu yahuda da nan kewa mun la laysa alaina fil umina sabil tin yadi su kuma sake buti dilai yore to ashak to ai gwamnati kan lala wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil yamrika yadir taba arziki yori bil batil haramu ka halalsi ibi ko sabon shirin tu umbin yadan zanci be a ki mi ibe ikonyi andi amayi mi nyani shin ka fukum sudum di a yori njun chan fukum sudaji ya kotinin samne kan ko kayan mangane bil batil jiru soyan la asobin non wa tudlu biha lil hukam jirta ban kan fukum sudaji ya ima ko toni be sare daji ya li taakulu fariqan domi yadin ya babuna ya fa babun shela min amwalin nas da dam da arziki pun bil ismi karin la tali ishele ko zugo wa antum ta'lamun alhali kami ni kayan mangane wato imi nirban garo yefin kin fukun sadaji ya bandiya ya mangunci amma imam mu'mini kayan mangane nusuhum bikam ajrun fa sama kam ajrun fa kamanga iku pannira ibo yin shin kaba imam mu'mini pannira mun she kan falo ne imam mi so ni pannira zo su kutum ajrin ka mpa kaman in ma ajrin ma samar bun shirka mari in ma an fayman ai kutum mai mafhum wa antum ta'lamuna annakum aghayra ala ghayri haq ya ma mu'min ya kayan mangane likma a fay ligare amma ban yan do so sha za san inda ya ligar ma inde to na bugun ki dirma na'am yas'alunaka 'anil ahillah abu hanifa
ka so zan ligna bunshi so zan yirin fa utalma di am kat maligra ya kaza yi tin ligma mamanna nci kadi an yire ko dia o dia yiro wato nan wan sum nin ba alkauli kan yalba mitin ya kaza ko kebiyan na je ya dran bu kenna ba mitin biyan balla am biyan na wanda bro je biyan alkauntan tibbi nya du masum yirma masum wa ko kwal ya wunta mane ka so ka kai Abu Hanifa kin nabiyan kan irin malan zan masum ne bu so ni je wunta wa ai yirma son zan kan fama tana ka da aligare mu bon ni suka masum ma ko obanan ma yadda uzan masum yirma masum ne wato son zan to portal ma ka da ba mu yana so zan budan fayyata ma inda yusuka wo bozugo o yanji da ligan ka da ai ko malum bunu gum zanzalo uti jilgna kidan bunu tu wan ko zan bunu patalma yiro wan patalma nya masum ma nya Abu Hanifa wa Abu Hanifa wan ye first person annabun wan kan ya wan kyan tan wan ji fikihina ajin ban san wan ji kana kyan tan lorun lor Qur'an din ya ka imam na Malik kana ka imam na Shafi kana ka imam na Hanbali kana nirba ta wala ba mi wan ye nabi su Abu Hanifa ora lu asr ya la fam kuma masum uku ji ne masum zan masum wannu ko zane dubo otin shi lolin nan tu do do nyu do nyu o yan yusul masan man ba yoran lama o men shi ka za asli ba zo la zuwanin sai zuwanin ka ba zo ran wanko ne shi tin fi zuwanin su fune an ka zan shi ta zan shekare in yirma na'am yas'alunaka 'anil ahilla babu sirri ya rasulullahi الاخيلا غوي غوي تو اني لاولا يسالونك عن الاخيلا ببوسري غوي تو جمع الهلال الهلال غوري نمبوا دا شركان زانما كان كبن هلال اما كاي ني ابي وكان كتبن قال قمر قمر اما كذا داري هلال بوزو كان هلال غور زانيا غور زانيا تو تيمر تيم تيم بن كيورما كان الاخيلا ببوسري ولا ايه قل هي مواقيت لل wato ngon bosa bosu guwa ngon mallo nufi ka bosuwa ka qur'an man tu din tunu ban ya to ashela ba bosu ya rasulullah un lamna yalunu bosu ma bina ma dai din nan ni muwa gwe ma nyela wula bosu ma da bina ka uniya nyela wula ka gona yipile ngwa bungu manu jil kama yin dabi kama tanvu yin farq tanvu la ka qur'an bu hatta ada kal urjunul kadim kaman yin zanta bun ba kan farsa kace ka jilala urjunul lama Qur'an yana zahiran wal qamara qaddarnahu manazila hatta aada kal urjunil qadim fi awli aya wa shamsu tajri wa shamsu tajri li mustaqarril laha dhalika taqdirul azizil alim wal qamara qaddarnahu manazila hatta aada kal urjunil qadim urjun kaman bun vo goble nwa nokwa la ka tanyar gorma ka fikata kaza darma to ka bosu ya rasulullahi anil akhilla goryatu an ya laula yabdu in yaka ka filin kunyan wabongonwa summa ahza yam shay'an fa shay'an ka ka ba pasu pasu hal ntinyam mum pale da fiyana nasilla kai te pa da fiyana yaka kala fi summa ahza fi nuqsan lan pile buare buare half inch half inch buare hal hatta ada kal urjunul kadim tan labkan da zanin ya shema eto abu hikma kanin be kafune anan wanke qur'an wanke kan dole yake lkana kul yalamba hiya mawaqitu linnaz farko gurbin yala yaban ya san hadama wato musulmin wana je zahal halin wuntan yake kan be bushi kan ka tran ya tran ya tabtan tun ban ta san hadama tran jin musulmin ne wuntan wada balan wazuna biwla sona jin busuga unta kai ku pilin ya shin lalan yaka kula ke nan tun ban dabsa zan kan ban dabsa tama gurin wa mari kun ya halka me ka zada ka kai gurin waje kan fanwa iku sam ka dai da bi da bai dar bi da wata dare iku gu haka in tuma o kan fanwa kai tana fa da piyana no bi da piyana na iku lan yaka yasa kai gurin kai ku kai da piyana no bi da piyana na sun yanwa al ahilla kai kul hiya mawaqitu lin nas kay yungul sadadam din saha sahadma wato ba ibada sahadma ba ko ba yato sahadma ko ba haila din sahadma ba don rubare
bay de bujé nan ko gba ibadar kam da take gwar nan ton ci din tuni idolashi na'am wal hajj amma man yi sai to asha falun yal al hajj hajji ga mallaka sa wato difa gwar da sakatin man kana wala katin to mahaji sa han wafa na kim su gwar da ne biyan lor gwar da ne to kan yala sa han zanta da dam dama wal hajj ni ta hajji to ayasa ato bon hajji hajji gwar biyan lor gwar me bugun gwar wato won tan kuta kyoto don zuwa wannan malaba da gaba da Qur'an da Peter ne yin ni a baya point amma da Peter ta a bana sai amma yin ni da Peter yi ka anan gurfi yanayi a baya point ya Peter ne yin ni da kare gurda Peter ne yin ni shi da Peter yi ka ta ka gurda Peter yi ka wato February kan yana 28 days shi da batun ya 4 years ka sisters I was my Allah am 24 hours kuma nan ya badan ya full day 366 days mafum ba mun an jini takdirat zazam yumanu yuma ko zan halaka atutun zanin ta baka banto ban ya bayumu na dafsa an yanken shi amma tun dino na wannan kantiti na wannan tattata goya ka anya fita yi naga me fita yi ka ka tamara domin ti haji ti ibada to afuni biye ti tamamman tuma daji siga be wuni wal hajj walaysa al birr نعم وليس البر بان تأتوا البيوت من ظهورها تو ظاهر بما انا انفان شاري مي غورفونن لا غورفونن لا يمن بان يد سياسه هدما اما حكمه شامن كان بيني هذا حكمه وهذه فائده انفان شا كان بي غورفونن لا يمن بان بيس غداجي كسونيا حكمه شا كان بيني لا نكن كن بيو ساشل كان ما بيو كم كين كما كاي كير كزانتر ما ني زني من وازو لالن يغبا da dan kuma lamun mahanta bashi tara ko kulan fasi she kula burin yanga so kam imma ta balala igima to ilan kai lan fasi yasa yel kam da sake bilan yanga lafun banyin man ga sa ha shele domin tamsha kan yirmu ma tamka kamar bukata halka ida fun bidan duk ba asrar fune eto ashe bin karbtu lalle da sakin tuni zan tuna tuma kai tafi libuwar ma yel kam da sake sugulla sirrufun kan yato ma Allah burin yanga to kai ma yugo yit mar hanta pala sama labrin yang ma yela pam nan fay kulan ton na auto yaye pilinare ta ma hankal go pil boare ta ma hal ban san ban na ngunte ban san ban ya ka bushe min ki ton tamna ya ta na ta ma warabiye to ashe fu ne ka to unen hali itilara kula de tollu ya to ashe le itilara yiki yungu yuka da kenan ti karmutun na ina biun labe hal ko yiti kidon kan fun sa ngulo ko rungun kempu ne litafi manzan kempu ne kunya ti shaji no doni ntun nan bunma ka ka kyo kudi yungo ka talandi talan karam iko to chan zero ita yan yala laban karam so sakar kuma ko ita la rako oi wai bun shekam la malaka saha so to kafi yun yin kanin so to kafi sabulugo la ka wada yin so to ka bana yafun ya ka bewa so to kaf sabin pages yun yin kanin so to kafi sabulugo ka baki abar tawat ya to atinyala ci kan shi ka tsara labin karanka hatta ada kalugin sama yako baka yoma ma pa bu shi ka zasa ke pila buare ya pila buare ka ankal pila buare ka ban bu shi kan lokai maka san shi li kan na pasar ma ki zan kan ku bukata luka nabi yali ni ektanim hamsan kabla hamsin kai ma ki bo izan biyala nun zan ku bukata kai kai lanu wannan fagina kai ne shababaka kabla haramika yana kunya na ake mulka karin maryama in ton karam in ton ibada in ton bushel kam ki zan nan foyi ka kam na muke ina kuna ne faraka ka kabla shugulik tamshan yin madam ka to ashe na bagi ma ki zan din bukata foyi kai lanu na bagi yake mulya kaza nan cikin yaka to wala suna bi to wala ya kaza ila ifin bil amushil kulan ton lam yin karam biya mafhum kwani si hata ka kabla maradika tamshan yin malala fe ka doro kai kai man ki zan la saman zan ku bukata foi ka doro na bagi zuyan bozu da to asha hikma ma wala ka kafil bungu ntinyan mum tilan fil buari yamman man ka bani kan ya biyo kan ma ye zanga yanzu ne man wa'azu mafum no won tan na gwarda anya la yemu sha da buga da kafiya haske mun shirin kam to ko yana fama hauna ayatul layli mubsiratan azalan ya 70 kan ran ya 70 haske ne mun shirin kam kan ran ya 70 to wala ka tayin nan bihira likmana likin ya sirsha zan ta go
yanzu ka annabi annabi mi ne to ashe shi ka ashe cikin walgo o yan ya kisan fulle da annabi yalti atfiu suraj ya kisan fulle yayin doni likama an to wantar nar gom sun ngare ni sim zugo dadan wan bore vusun ma waje alna na makum subatan waje alna nahara ma'ashan wana won ba yanke ka yunguma ka kan zusun ma ka kan tsiktin na ku yi 70 69 zan fasu mutan kake 1% zan ta gore zu gar ka ka tulin shashi shashi a da kunya ne sun ma balan sa sai yasa domin yana wula ya to to gire la god da la sa ma funi yana abi kai yake yake ya tuma na yanzu ne tam sharan nan ka mun tan wani tudi gorin won likita da gwar haske tilla bin yanga maka ka won tan yi kunin nan gore ka gwar me kun ganda tun duban duban na to ta zara an yi lai mo 100% zuna yin nake ka won tan tudi won tan tukun nan wani to nan tiya to asha man bayan zan ta gorma nake ka every 30 days ake shekar nirba gwan boy daji ya so na jin ya nutu gwan ya won tan bene bi won tan zaniya tana me mulala ya won ka tan zuna won tan zaniya bi kam zan na alaga ko ko miyan yara won tan yike bi kam yike ka fa won tan amma gurin wona every 30 days bi ta 29 shi ka bayan ba ni na ko mai yanzu ya to ashe an ci la gore in gwan yanzu sha na proud na zan ashe Allah sake malla a fahimta ne a hikma na a fa'ida mafhum ya subhanallah na'am walaysal birru bi an ta'tul buyutan duzugu bambosir ya muhammad hadhihi hikmatuhu wa hadhihi fa'idatu ka hikaman wa ne mamman wa azunta ba ka da fannin wa zan kai bi su da shi ya yabton ban yayyala sahasa dama ya salunuka an ilahi al-ihnam walaysal birru bi an ta'tul buyutan min zuhuriha amma nan bu mantari kwasa uraida ne walaysal birru an tuwallu wujuhakum qibla al-mashriq ba wani walaysal birru an ta'tul buyuta min zuhuriha nan bu mantari bala yayin kena in fe yene kadolin ya ngorga gumballe bin inchalu gunsha in fe do mi bi alhaji haji ya to afun kadin yene bu mantari kadin mun ya dini adini biyanne walakin albirra man ittaqa to nan bu mantari won kun yelan wonzo na won yene bu man na wonsa ne sifatu taqwa wunciya nan bu mantari na wonsa ne attaqwa allah na wunciya tun shi bin kanin anan yanke ni kabar da usunin yala na da na bu mangne wato bo san ka ayo sugna harami da barai ku harami wato banya haji makadama wai ku harami nunun haji la yunuma to rini ka to asha pagu karin yala dun nonan kebo kulan ku do za anoran kya nun ku harami ma kulan do za anoran she ku ka gurun yanga nyel gumban sha lor gan kya wato nu do za anoran kya o kisna wuni wafu wato tabi'an ta kuma kaza anoran wani lalun sha bidon kirin don ne to ku don ke sheku uka gurin yan don lugun shirin fiya ka aya sirna ka dan wadan yan nawun ce zo tare bi nufu mantari bi ibada la bati sore ta bande hal yam lashi sha dan bene wancan makakar yala sanan yau ku butonta ubutonta hada sheku ta hadaya ubuta da ngon lunur da ba da fiya to tina aya سبحان الكريم فمن تمتع بالعمره الى الحج نعم فمن لم يجد فصيام ثلاثه ايام في الحج وسبعه اذا رجعت تلك عشره كامله ذلك لمن لم يكن اهله حاضر المسجد الحرام اتقوا الله واعلموا ان الله شديد العقاب الحمد لله Qur'an ya tsira suratul Baqara fune ne dinin ka ya kuga harami ne nan haji surla an kan ni nan bun shi lai nan bina ne Qur'an to yisi busha ne bina ne in Qur'an ya farsha yin na farfashe ku gabla lala bun fila bayi ma halantin na kusai ta kwana man faman kana min kumaridan aw bi azan fi rasihi fa fidyatun min siyamin aw sadaqatin aw nuskin ashirin nan ya kan kuga harami ma kuga harami amma yato ashadin kenan nan bina ne danga ya danga yizugu ne ji baba funa kanin tin nan da kuto nan karanya baba funa yizugu ma ka funa bi eh bum ku kula mudin ya fu ko kula mugushi bi yizugu ya risha kinin bage to kiyan funa to babu yan yan talhan ya sheku za imal ya ni funa yizugu ma kalin ta fidiya amma an bi an riba ta kiyan da yan di bundurgo
تو كنا ين فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الحج دين كاتن يسود وين الحج ما دنت وين كشيم أما دي فمن تمتع بالعمرة وانقو عمرة الحج سهيني wato tukon pampo afrika zamu yi kurshi kan mata lafiya iko ta matu'i hajjin ran da pombuta al ifrat wal kiran wa tamattu wato iko ko haji ko kwa na wutul hajji lillahi ta'ala kan ko harami ma itna haji bun shi lukkam ka kenta nan tawafi kenta nan kan arafat kallabna kenan jamarat tulub ku ga kan da bata mina kallabna ki lillahi kuge umraniya anan buna yi in ton ko kiran bima ay ko hajjin umra gaba daya ka gobe ni ka Allah sake tongarta ba ka sha mun biyan tamattu'i ina ko yanke alhaji ma kan tashi ma wo hajin tashi amma ina ko yanke kanan dole ka ko ga umra wato iyi madinan fa na wallahi dalaka wai nan iyi madinan fa na dina kuji yin umra ki ikwala umra ikin tin nan tawaf ziyara ka kan safanin marwa dan nanuma unama na dan darma no into prini ma kalma yi ne kware bayan tura da kira into nan turare bu shirkam nan kira into nan don ya kware ma she ne kimsu gurdabani kila lamte na waitul hajji lillahi ta'ala lon yana nan haji kala ko haji mun gwaniya dan da bani ma da daba wai ka kanta do arfa ne yo da fiya ya bemina da fiya ni da fiya na ta ilanan free yan prugna kala nan free amma wan kuge ifrad to won ko kuge harami malun sha banke na makka be madina kuge harami ma in gobla labu na ma kula an furga halfashi wannan lagwar muni she ku obilala sutar ma fune mafhum abutan la ka qur'ana tal habar faman tamatta'a bil umrati ila al hajj wato kai nin kuge abayi ma za ibo sokin ti manga mai marsamne da yin na kan wa kan wala kako ka ungwaniya ki la an kuga il an kuga za yun yinni ki dan wa qaddama al umra kaddan nan niya umra niya na wato umra ta lillahi mpana kadonu vusi ipa haji san ki la an kugi haji niya to fa mastaysara min al hadi to samna gbagi in ta hadaya نعم فمن لم يجد فصيام ثلاثة أيام في الحج أشي قال إلك ما أكتون سكي بمو هندر ياس دم الحج لا هل نزل بيو هندر ياس نكون هذا يبون كم بدين يزونه هو تكون هو رايان كم 200 بي 300 هل بين تلا كم يبا هندر ياس أشي قال غرين ديرا يان كم يلغون مبون دبون هذا يبون كم إن الدين الله يسر سوكي أدينه فمن لم يستطيع فمن لم يجد فصيام ثلاثة أيام في الحج أشيك الأفن أن تون ده هدايا بن كوكو ترمي يلا نيلون ده بات ثلاثة أيام في الحج حج ده سلفوني وسبعة إذا رجعتم أشيك وين حج ده تمشي عن ينقب عمرة لا ينقب نية حج نية لا ذن جيم باني أنا يكنت توافق إفادة حج ده سلا إن تون يودبات ما لا سهم سنسكني وسبعتين اذا رجعتم الى انت الى مكفونا تينا لبنا تدو يا كبا بلي نبي يجي بات يلا توغ سن يبوسي تو ان تون يودا باي بويما مكفوني اذا رجعتم ان تون كي الى بين نو علي كي يودا باي بويما تلك عشرة كامله يدبا تا فيصل ان يدبا اي بوين تلك عشرة كامله بما الله ان ينزاني hadaya ma da inda inta hadaya bun kogula ikalar nan da hadaya bun kogula babu mushi kyalkaka yuwa kai yuwa da fiya ga da yuwa azan maka don yela sana lum abata maka illa bin na yin yuwa yin lo da bai fuma kai ne tilka asharatun kamila da sur fiya ma Allah babu ni lo ce isma Allah kai ne mumwa zalika liman lam yakun ahluhu hadiril masjidil haram fukum su agba lan won fa makanira yin ka fukum agba makan won duka hadaya ne utun da fanya ka وبين لودي فيا وبين تهدا وبين دي وبين لودي نبيا ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد وان تنا بني لو تنا كو يرني ويري اوكو بي مي ين وان يتن شان كان لا ين كتلها ما غوا ما تو كاو من نان زنت بمان ني بغا ايكو حرامي ايكو حاجيني ابي عمره يكو لان كيرو نوني هل تلا شاي باني كيرو نوني
ti ku tondol an oran pia sheki dol ikagur nyanga ndol vurin pia ka qur'an yatiba kadin laysal bir kadin yanbu mantarbi ibada bi na on ti zotare walakin al birra man ittaka yawla walakin al birra man ittaka nimbu mantarbi adin yan won zona woni lu an na won yani zo elu an yato ashe she kanin won mure to din ya bir din yan nimbu mantare waqtul buyuta min abwabiha yam somra ka wonya makanira kako haji harami niya kayan fiyir na kadol gun yanfiya waqtul buyuta min abwab yadul gate min gate abwab jamul bab wato waqtul buyuta min abwabiha yadul anu yanfiya ikyan tana yan yato ajin ko biyan ibiyan na yato ashadi imar harami yato ashe biyan kire kunanga zo hali kyar no mana ibiyan na yato ashe din yan din kira ima yan kyan labun shela da patale yan kyan sulakum da patale nam wattaqullaha la'allakum tuflihun yazamna wani musulunduma kadulna zalkana kake yubu ya ta'ada dama la'allakum tuflihun yanda yin lala yan yatolna usane yan yarhaman duma na usane wa qatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum wa la ta'tadu kan gado nima kan gado na wa qatilu fi sabilillahi tamsha ban musana ma li tiyanu uzanlo tarun wuni makan zonce na madina ka ba biso na hali odu kwanakpa badar kwanakpa hande kun wana dinda ko yalbala ku nya banan wani wa kyana kamar irin ko kwazo wani wa kyana badar wana son nan tun fa 7 km to kan wana hande ba ku kyana hali wa kyana ban je ka wa kyana to ruba Muhammad ba yimna qatilu dala ni yele tarma yimna qatilu fi sabilillah yayyimnan to stop adin wazugo bandama alladhina yuqatilunakum bayyinan to nabatu boye zabala yarji ka ne ne tarma ya tarma dan zuka annabi sai adin bikan wa algunan dan kafin kafin kinmu to yayin sake na won tiyayya amma yarbo zabri so boye zabri yan tamalan nasr wal intisar nasru sum sum la intisar izami man zugo wala man intasara zugo yayyimnan zabi man zugo Muhammad amma yar yam murka ya bozabre itida nyin dang bozabra yamra musulma musulma bozabre amma boy boy zabre djene e musulma se ne te zabab bela yen defend le mangma defense wata mala itida iyen iyen mi ndu boz ka kya soyan tushi ki yen ta ay manga wala ta'tadu yar bozaba yamila yan tutop ma la ta'tadu yar passin yakitarga zubaira wa topu anab tarbala kawaid yankin no binu kani puanu kani rahib son won jibalim jinuna woni osofo bi usugrene bi bi kunkun shalu gun jinna woni yamurka yin wayto asheshela yarukubun kobugu dal yamurbun kobshabu kata yarum maciya lugun yin ne kana wanta anabta kaga bang macisi madina funi da palten shagwa ma ka ta'tu min lina aw taratu ma ala usulha fa bi idhnillah dum yala wala banu kuraiza ka bakan banin bua na zabre kanu yin no tudi bata kwata ba kawana zon kyati ba pisini kanu kyan ti salon gil tin fon ma dabsa ka asibna anan wayo yan manci ti yato akwi impa yan manci sama ban yina ka bai yina Muhammad yin yawa idajin yana tiri marti shi idajin mu yana tiri nun ya kaza kan yin marti so wai eh dadin sha kan yin wannan ki maso nun manci sama ti tin wati yan yi she ne dumit yayi la ajinan lumana min an sodo an yato amma ba mu sodo an kan yanin shewa yanin shewa bozo kan wa mutun nan annabi ne shewa marzaba handik wono mabi sun marzaba no babi sai ka bayi ba kan mutun luru ukan wayanin shi don ya ma nyanwo bazan wala nyawa madina ka bo mun fusu karbin jin luru kam larwa dum zakin na kemna ka wajen tunna annabi din arma oke annabi to wannan ya kalla annarba to gulaka ciyan nan zuna ya mamma mitmin na wani wanya tuduma amma dai ya madatun ruhan wa mada da dan biyan gban tumni ma gwatun sunna iku je ka tumni wa kaina nawo sunmi kan wa manzal tumni ma iba zal labi la kaina sunna kana wuce kam min fi'atin kalila galafiat duzugu takadiya ne shi kaina ya sawara maka da ma muhajirun ansar madina da wulakatiyan nan tofsha kan yamyetuwa wato banya badare badarul kubra na sugura yana buna yiwa na uhudu ba ma mu'mina ba bin nasara ba yiwa ba bin nasara uhudu ka baran din nasara ma dai ba mutun ba hali ke fa musulmi hali yin ne ban lawa
kabaya oti yan donete mie do ma topu yini korisha dem chentemi obi gatfan bi taif den chentemi onata da se pousun parba so kam won denye chefra ka nye mushrik to asa ke topu na ti pousun taba kaba jilin pousun luguru kam to ne bana jilin anda adam ne ba mie adini to na woni fa inta palal da firma lo anda ngom bal haba de bi ngbala anabwa umar ya na unsa na ma de da da biyan gbagu ne ko onun shabi da shawara wala ka ce nan ta yi nabi ta bo malugo basane ke fama mu bo malugo ci zan tunun sun ta ban ban zan ban milotin bisine ta bayu ka wala ka ce nan Salman Farisi won yela won da yela Iran nirinyo kale ne tuba won ta ya rasulullah tintinga umda ne bukuru fa wala kuma na pam tintinga to pila ite miyati ya asha za kebka ta mi da tukuto nyanka yalayi ce ngila gota ta tare gota sha din nan ka sokoto in cross kan inda yanga nan kanka ta mi to mi kamar kai ayi nan yala tinnar kai ai man yazo ya ka bai gbatar wa tin eh madina di to ti biin lala gota ma in kan tutu wato da dam wo fukuto yi kan yakaka mana gwashi nan lala tuma puna ga nan mamman bara ya pinga o shadda min thagabin ahsha'ahu wa tawa tahta al-hijarati kashan mutrafal adami anan mamman insha Allah wani nan wani annabi zugubi wani yazo nan wani jil wani yajina ti ma sanan ka katar ba odan nan wani banin wani man daskila daskila fi de gota mane boku mane to ban gbagba shi akaran yal ba yin gudu ba ka bayanin shi ba ka so shi bayanin karatu bayan ba haga she gota ma me bokuma wan jila la rayona Salman Farisi kabe puta karin la ba purun mita ya kaza 10 mita nirbala yan bika 10 mita nirbala ka puta no pppp ya hale to bana kabe par Salman Farisi mun ta sala idea wana shi bin Salman Farisi yin la banara kanu te ne Salman Farisi mina alubait Salman Farisi mina alubait tabanya albaitwa wato muhammadu moyen biya ya sha Salman Farisi yan biya labiyen ka wallan mun fasa wallan mun fasa ka biro go ta ba biro la boko an jilgirna Salman Farisi gombe ya sha biyan ka wata kentu fa ku gusha lala ku gurma kai ba wallan wannan tiya karin yala don waye kentu yala na ku len kentu da vet lala laima don to wallan tun nan ta ke kurma mushuka ka za ashe o kentu tim kelafu nabila betin idan yanga nabila o sheku yana okay ya rasulullah alkada kurki an ta tun daji ma tukuto lambin cento ne kam na pa fit sha bambo ne ka pala la fit ma bat kala yal ma fit na wal ma fit ne bai bita nuzul ma fit bai bita zul ma fit kar kunya wa fit be tu fit kan wana so kam so nan to ke sun la ya kando dubbe ban ta la fit sha so ko to sigi nduna wannan asigo yan kwalla be ne ko kin ce rasulullahi alaihi salatu wassalam ya tawfata ne injirna ya gurma kankena ko ne tamma rasulullahi alaihi salam kumnan tuma shebe na kumna na jin ba annabi annab tarinu bun shi lakam da ke da da man yau kumnan tuma ba annabi yanzu bai na annabi na min fada ba ta ba malbun yin ya kar mar shebe da bu ne in da fala ba malbun ora bidira ora adilla buna da biyinu ne zamzam ko na mun gafin yala bun dirbun ka dana aisha le bonete bank mai tamsha kam ka tamsha kam la kam ka nabra da dirum da bi da tondir uyumu tamsha bi ne ka fum sikina kuna ona bi la la bi sku da jiya ko mara nabi ka ba bade ba kwenti yaluwa wa shadda min thagabin dan yan wani na ce ka bazan bune nuku asha anya la puni ne mo an ga wani al asha kasha min yala sha'anga ku ce ga wazan naka bazan kurna ya zan ku gusha kan balan zan tuma ku zan ka bazan tuma ku luwa anta bin ka bu ya rasulullahi kai lan zan kurmu kure luwa ngoyen pun maka fakane yake mbole dikun ka tafsi bela kan baton di in ke pinga ma sallallahu alaihi wasallam ana pana yene ko ko ka bu yan ya tuma pinga na ku sege wato pinga na ku cayi muka bugunya sai lamin cayi mu kan da pinga wanda wuce kala ka kabbo ke
kula min ceyi mu nafa mu da kaka kaka wurin za alhamdulillah kurun an wanza yi na kripal bayan di bayan kuyi uyi di uyi duna wanduna ku tuba ku tuba bushara to alhamdulillah yan yan su fil yan bu shel din ya asna fa mu tala na wanta mala habarin bushara rum tin men ya rum amdan ya la kaisara kaisara kaisar kaisar kisra ne kaisar mushidin ba europe ya arza sake na wanta masu na wanta yalma buguma mun asma nan nan diabe ne za sake kai mushidin ba africa ethiopia zan kyan na wanta nan diala la laji masa yake kai sun ma ne tun ya nasara katun mir top shawa top she da banka na wanta nasara halin yanga don ya so yin annabkan ka ban yan diaga za sake amma na bulin tuba la habanarin nan eh jazun nabawi to mala izan alquran e mu'jiza kana ke annabi mu'jiza ya to ashe wan yalka atun wan yanga kamu na afika biya mutilal musun da mafuni yana di pa duwa jirwa to kushin ka go haruya baki na mata lurti ka to continue ne shi no to kabaya to continue ne ka ne ta bi mbogun ta atamanga ka rum da wanwa jeni ba yawa shi mun ne kisra da mun ban ki ta ne in men ya lalatan sama ashe yo bre wale bene da kuta yin la soki annabi yanga sai na bakarin yanga sai na umran yanga usman yanga kabakan ne sabi yanga yanga sabi ne banin kentin men dia rum ndia kisra ndia de ito ethiopia de lot of man allah ya to ashe kan ji banu kuraiza ya to onan yala dinnun ka ba biro annabi tan annabi tumti yal banu kuraiza wato ya to asalin yala ma ka ta'atu min lina la shana mun yake tiso ka nan man tisi surka ni maciya na on annabi respect ti hal ya to annabi ta hadisha funa niri nan ka ti tibilbe nuni ti sarabe nuni kar mun yala bayan pebla ka ka ben pile ka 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 zuna yige kimini satima in to saka na ka wannan fifka ganin satima ka wannan fifka ma wallahi wallahi an kullum yasa ah ni bai ta yan fifka ganin so za su komo da yan kini kan nabi ta tarhaba dinin ki bani in to satima ka wannan fifka ka ma ka zuna ma yige satima mafum to su ta bi ta dadi ne puni ci sai to a ta dadi ne puni ka kin fam lala lala sa lala da arkan nabi ne mun ci sama kabanu kureza da miyani a kidajin wayar shi ta miki respect ti sale ne mudi mu yato wato mai wannan na son wani tuma wace kan mila la mangula ne tuma mama banu kureza wata ke ko batun mara wani la yin ya kenan talliga saman ne anan mun wayan yin kenan ka batun batun ya tofu o yalla banu kureza ya mallali tafi a taura kan mallita qur'ani man yarma ta kazzaba ta kazzaba dokumentin wato su so mun banka yasan kan sani man shebe martaba yino kane yan mun bashi mun martaba nuka ne biyan su so zugu banke nawa ya nuka man banne mbabisi ben yan ma da nanuma nalaka ba la alkaulwa ashe bon mun gbala an su antum bizna makadum su antum bizna anti yallala banu kureza to tunun ma da tullo to funcana din biyan yala yan malin shiri tin yi nawa bai yi na ka tabban kwata ba tim ne ban lafsinna kai ban batu sunna ka tirin na ba wato she wannan wambo ne ba zuwan labna tim ne ka titiye nyang ba to kai ban ya ta ba bene ka tirin na ba bene ko balance ka wambo bin saka na alkauli wa bin saki ban kureshawa din alkauli wa ayi salatu wassalam torinya ban nan yadin nan ka ban nan bakin 25 days in la baje buwaron jilgi makadan fana abu safyan wa ta mazaka abu sa wannan tuba halil ibn wali kuna mun tuba wan fasin ya bidu gonwa amru ibn as ka wasan wannan tuba ba za rabi Allah ya tafi ma fune bakin donon donon ha yan to walan ja bako ton crossna na wannan tin dama yato ashan kuke ka fi ashan ku yi yun mun ma zan shi halika sokulan to banda banda sansati di taji shirka avugura hay bako lan ton tom duku bai ku tom duku a fi ku kenan dakan biyan ma ka wata basha dan fafa sha ma eh to ku tunka to mun ka ta mana zo ta tilla muka gwa dafsare lalaka ba makadin wan kasta ban lafsa kake annabi kana wannan duyan gurba annabi da dan ne to in yi to bunyu ne shi kan kwalin da ya halin yadin na shi kana kwalin da ya biyo mala ne ya biyo shurum ba zo ne ma biyan ma ka jibril fana muhammad annabi ne topo biya madina funun guriya to kuma ma kan naya amma dai banu kureza ba yiga alkaulila na wanda yayi sugo ka bazuwa bai rabu zuwa kan mi topo ma to banda yin nan tuzo su rinka ba miyan an sun su kuma naya za ba ka alkauli kem ti yi su ba yi zan batan ma ne
to tama nabi changan ta sara wonde cha ko walla ba jil ga dajiwa ya yimna ka tan fukum sai ka walla asi dana ku te dun wayan manti sama ya manti sama ban yina to koi bai fitu wan ma bu ka bai yina na watan adine to amma in manun mi adine ma manun to asaci sabe to ci su ga huya to amma zuna sanan man yibi ma yira bi ma ayana ku yina to ben wa ka ranan fukum sai ban wala bala ku korum korbane in korba ndabane wato di pa biso mai tima na bra respect top yato akam pam wato biya babu kuru biya ko ayan kuru be budan babu kuru ngonyo osofon biya mbi nyo ngino na onjia okoko babu kuru shee de illa an yukatilu na alba visnu ku gamar tom nema be babu bisaka fu ama gban ngonyo shee ma gban malla tom ne shausan a ngon gban yala dun lama batu sumu mafhum to zuka o yata ba wala ta'tadu wala ta'tadu yarqa sunan ya artarga yarbo zaba ya muhammad amma soye boy zaba muhammad nyin da sakke amma ye be top ma puni de kubiya de sambo shekam ne property ne bushe de nan da dam na amfani ban ma be kan kare da tan ma yabiyan jin tan ma ne ya kubur tisma din ya kusube ko ya kubur koma bushe kam da ne da dan tar amfani top ne ya busa annai da dan da ma yan bar mar zabre yan tan bar ma kan zabre yan ci kan zabre wala ta'tadu inna allah na mu bore ban fasir ya artaga alhamdulillah rabbil alamin bazakin lahira na mun kalbatale dal fa kuma ban gwa tafsiri malan rufa ala yurfa itamal ala kar jin song mun yato ubinda ala jin mudumilla mun bandi nyen dal fa awalan man ku yin basani man kin so sanin la bazakin lahira mun fanya la fa shoki wato man yan dalan da duwa zuna dadi aduwa dare famun yan ba daduwa malan soho ya sa boku ta dal fa dumilla mala mota kana fato an da ma biyan ka talanje ne kana ustaz kamil kuma shi ce majin so sanan la san la kana lan lan yin ne baba sane mallan lan baba san lan karam yasa eh domin masala shayi mu san shi kan kenta buso ya ko wani la ko uniya de umman pulinu bun shirka inda mun na zan umman pulman mal baba sara waye yele to ashaki kubban ka jinga da budi da mutuwa ba za sake fa ba za lab lahira na wankil batali na wanda ya basane na zomban nan bo bandanin shi ma an ka tabbanin tumanin bila bila ma yaje ta hashe kan billahi munajim bul man afa billahi allazi la ilaha illa huwa najim bul man afa he domin min bakarun ma mun so najim bakarun ban san nu ntu mi ba zan nu to kan wani buru shi so kam ban san mu gullo nu to kun murid na shirka muke tinin ya lafa yin ne ban shi targa ma zan ku bukata kana wanti da lada kashe gwadi da amfani amma duk cin da shirka mun ya lafa lugban karma ka tabbanin bela bela ma na wanzo banan bo ba mun ban nan shi an bilan zanta tuma dan ka tabbanin ma shi gwanan yin yan alhamdulillah nan ka karbi mana hotun da nan yato ashe lugba na wani san karmi su tufu ne na wani su karmi su tufu ne na wani an tanwa a fashe banan bela ma za sa ke bin suladu wannan tun da alfaso shahudu arif shehun la san shirkam ya zamiu wanda fusu jin nan ba ba wato nyalal biya kanya bun kurgo domin shi lakwa mutu ne shehu nasiruddin yin wanbiya nasiruddin alzuna wanbiya dabu ma ne wato tambar tambar so kamarun kurbukata ubu tafsa halin yamar suna yati yan banka fawudu a fadin wambila tunwa na wanda hamuna da bayi wa da su suku ne na wanta mawa lafiya ka dan man yadda hanu amma dai alhamdulillah ban bangona ya dumi nare da butun da kata dono a kin haka amma wani da ta mai ko bangona yato a shagu agu ba na mu'min da ba da hanu bila ka kokwa ya dona wanta mawa lafiya na an kudurma loko ban malala durma da sake na wanta mawa lafiya afa ishaq alhaji sak tambiya ta mutum wanda bai tafiya funi san shi da kam zuna yuma yin labewa kuke duni alhamdulillah amma takarkena na wanta mu lafiya na ku durma lako na wanta ku durma na wanta hangulla na wanta lalle durma duro kam da bai tunan binani na wanta mu lafiya na wanta kuma kai nan addu'anta so kam bannanta alkhairi goro funi fu abna dofa alhamdulillah ta ton kale so kam siji kalalla afu liga bondirgu la amanga mushir kam da ko madama bata yin tinti da an lonore kan koko bata so kam to ga yanzu nan yalin tin adwanta bannan ta she ma zakif ta zada dokan nan wani so kam da san su mu dinda nan ba ya targa ka karmi nan ba ya targa ka dafi nan ba ya targa nan wani so kam sa zumu na wanta madalada kama an fasa arziki nin ya bun yan nan fu ibun ya aika i wurake nan nan don nan wani fasa arziki ma ban marka ban ka kabto nan na wanta so kam dalile bismillahir rahmanir rahim walillahi alasmaul husna fadru biha اللهم إنا ندعوك بأسمائك الحسنى دعاء عباد وسلم أسرع يا من هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر وخالق البارئ المصور الغفار الكهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم الكابر الباسط
الهافد الرافع المميز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الأمير العليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الأصيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد الموصي المبدئ المعيد المحيي المميت الحي القيوم الحي القيوم الحي القيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الاول الاخر الظاهر الباطن الوالي المتعالي البر التواب المنتكم العفو رؤوف مالك الملك ذو الجلال والاكرام المقسط الجامع الغني المغني المانع الضار النافع النور الهادي البديع والباقي الوارث الرشيد الصبور Vice President ونني موابم وروبوني لور كم من فروغزا سكيب لور كم تي هالتي سمني ناو يوم دو سمني ناو تمو على ففركو ناو دلغمو يوبري ناو نزوامو ii yana na onzo amma na mu mana nufisha ii amma na wuce ku lagu president ma yan boyelantu na onzo amu na ummi inna alimun bi zati sudur na ummi din biyata surune na onzo amu na wuntum wa lafiya to ba mun zaman nan wa na wuntum gwamnati ma ni da suma na wuce gaban malbaran yana san shi lakan wannan kun yaji yiri da na unya shi za yiri da nan yau sheki to support it will support dan sun yaza amma yi je za ku gwaje wuza din yan gudu yan laye za ta kafe na musu gona cewa maka bazal tan gwanan fa batarga annab da albarka na yiri na musu tumozu gusunu na wanta mozu gusunu na zurnya tuba ta tuduwana ta tuma furu na gunta lura na wanta mozu gusunu to kamar she ban kwalta malana yiri kwamma kamar na yiri kwambaya yiri kwamma ban shi lura ka gwar sawara na yiri kwambaya sona jiyala wurguna jiyala wuna jiyala yiri kwambayan la bazal kibna wanta mandan gwayin ne na malama zaman ne to mu za sa kafe bala batun ne malaman ga malaman wanya man fugu za sake malaman kema kana ake ban fa za sake fi malaman waliwali suna sulma yanduma na wanta mutata za sake nan banyi ne na man ta dani ne na wanta ta yundare na wanta mutata lafiya na albarkan bi suma funa annab da albarka allahumma ya man azhar aljamil wa satar alkabir wa lam yu'ahid bil jarira wa lam yatak alsatr wa ya azim alafu wa ya hasan altajawuz wa ya wasi almaghfira ويا باسط اليدين بالرحمه ويا سامع كل النجوى ويا منتهى كل شكوى ويا كريم الصفي ويا عظيم المن ويا مقيل الاسرات ويا مجانا بالنعم قبل سيقاكها يا ربنا ويا سيدنا ويا مولانا ويا غايه رغبتنا نسالك ان لا تشاوي هلكتنا ببلاء الدنيا ولا بعذاب النار ربنا اعطنا في الدنيا حسنه في الاخره حسنه وقنا عذاب النار برحمتك يا ارحم الراحمين يا رب العالمين وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد واله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزه عما يصفون السلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين صلوا على النبي الكريم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نجل مبونا أبو بكر نفر الحسن كان يوار رويا موتميديا سيو وار رويا موتميديا لين يلا بانما تين يلا نفشا بانجي نيان بولو انتشانا تمال تنبان دري بالا تمال كونكو كتلام بي انتا اي كانا نوف إيس ريجن يارلا نوف إيس ريجن اي بوار وار رويا موتميديا تين يلا بانجي تو كانا تتا ntutum atumata alam jala savana region nyambuam tishie tinyala ni vashaban tutum tumamata regions ma za hakaibe tinyala ni vashaban kulchan ganda tum de tuma tum shelton tum nyala tutum la photo tuma ntia photo tu photo jala kam kaibora ai nyate waruro ya multimedia tinyala ni vashaban tuta de bahande bantum de ngo tuma ai bona angaga documentary ta documentary video ma kar ko ziala kana to chan international kada ar karfune nyambom worro ya multimedia shi ka worro ya multimedia ngar video kam ambar ne angage bangwar na biao bangwar sampa bangwar pamaya ta ban shaka ma za hazan ka photography polo kai borna aso balaga nyambom worro ya multimedia shi da ba bande amliya ma sunan ma wannan ma ban shaka mazza haka bora ka akul hal photoshoot kai bora tinan ta insha Allah yin ban warwaya multimedia ce tin yala ban to ta photo ga handa kan ya ban to ta video ga handa ka aso farage warwaya multimedia tan pala bandi tumla tilan yala na rasha ban lan wura amara biya ka borna ogba gwambang samoma yin kam na warwaya multimedia ce ni yaye yin zan mona tin yala na rasha ban to zan ban sun ma shele leo ogba sanya su hadi ane tadam yakat lebi tabjala to ya pers balons o gabal gban barama ntaha ay ku kana anyala no shaban yanyate amilan botte nyellehme number sheldan pa wal bonso o kabwel terzu dana ya 0242987372
0201679095. World Royal Multimedia, your home of quality picture. Ya Rabbi ya Allah ya witrun ahad ya hayy ya qayyum ya fardun samad ya zal ula wal jud wal lataif wal minah al jisam wal awarif bil zat was sifat wal asma'i ورتب السامية العليا وبالتنزلات والدوائر بالحداد ثم بالمظاهر وبالمعاني الرائقات والصور وبحقائق شعونك الأخر بجاه طه حبك الكريم نبينا ذي الخلق العظيم بمن وصفته بوصفك الذي قد حار فيه عقل كل جحبذي بالبيت والمقام والحتي.